Yana daina DJ. Na. Ba mutane, ba samun kuɗi. Kai. Kai mu. Kai bugu. Fari ne. Faɗa mai bikin. Muna nan. Kai abun da ai. Ai idan muna nan mu yan iska ba za ka ji kunya ba. Ai tashi. Kafin ne ai. Za a bikin Musa mai sana'a. Da ni Alinuhu za su ƙara aure. Alƙur'an za ka zo ka mana DJ yanzu in matan mu za mu je mu ɗibo. Alƙur'an anan yanzu nan za mu zo. Dan da mana kida mu dan mana Ka kida. mana mu ji farkon kidan ma. Dan mana mu ji kida. Ka iya kida. La ilaha illallah. Dan da mana kida. Ai, Za ta fashe. Abokina. Tsiyan ne ba tsiyacin. kaga muna. Ai na ga mu da hannun iso. Allah. Ba mu kida. Ba shi da ne. Dan ba sa mana ita buji. Ka san yau da farin ciki ne dole ku gwangwaje. Ya duniya. Kai ta fashe. Hey!